da fatan ka shaida wannan takara ne? Excellence. Dama abubuwan da muka tafi da su dama dai mun ga zaɓe ya taho ya matso to shine muka dan zoma da wani hasafi da za a dan gyara hanya a ta hanya ka ba jama'a ka kuma ji daɗi da iyalinka muka zoma da dan wani hasafi. Akwai cek nan gudu na miliyan 25 da zai fara baka saboda ka tada kuma da miya gidan kamar ko yana kori yana green a dawo ya fara ja kai kanka za ka fara dan haskawa da cewa an duk alama wannan wahala wannan rami da ya shiga cikin nan duk wannan rami zai tashi akwai refila for refill get refill kuna san da muku almanda hana ko ha yawa dai that's it a sai da ne ni ba mutumin da za ku tara da wannan kalmar ba kuma ba zan ba kuma ba za wannan miliyan 25 ba za su rinjaye ni ba abin da nake nema gwamnati ta ba su sun ishe ni wannan ka za ka fara ba kai karshe ba ku je can ku nemi jama'a kana kai a gaban nan yes abin da zabe nuna shi zan yi kuma kowace jami'a ce ta faɗa zan yi ba za ka zama ba ka duk jami'a da su zan ba kai za ta kuma ba za ta kuma ba zuwa na shi ba komai za mu sake wani Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam waye? Jibo dai. Jibo? Shigo mana. Yawwa. Kai ne? Nake da dai wallahi. Ni ne nake tafe a hanzarce nake. Allah sarki to san da zuwa. Yawwa ya gida. Lafiya kalau alhamdulillah. Da Allah a gurguje. Abin da ya kani. Kin dai san halin mijinki. Mun yi, mun buga. Duk ta inda muka kullo mu wallahi mun kasa samun kansa. Saboda haka sai ni ce to bari a zo a gurin ita wannan rabin din. Tunda ke an zo gunki kat kenan. Ko zaki mu wani taimako irin naku na mata. Yawwa abinda muke bukata harkan nan da kin san ta yadda take. Siyasa kuma kin san yadda ta zama a kasan nan. So muke idan muka ci zaben nan muka kyautata mutane duk irin alƙawarurrukan ku na bangaren ku za mu cika su kuma ke kanki so muke baki shugaban mata. Ni dan? Insha Allah. To amma abin da nake so in ji to meye nawa ni kashi na. A ai mun tsakanin mu da ke ba wani ciniki. Abinda zamu yi kawai ana gobe zabe zamu kawo miki tsari ki dintsa abinda kika dintsa iya abinda kika raba mutane ko yaya ike dai a ga kin dan mika to ki cinye ragowar mu kuma sai mu kawo miki dan wani abu kuma kara wannan shine kawai. To ka san fa ku fa alƙawarin ku wani lokacin da 'yan siyasa yanda yake har fa a zo ana yi. Ai in kin ga an samu irin wannan to ba irin mu bane. Mu ba ka muke ba. To yanzu shawara ɗaya nake so in ba. To ka san dai shi halin shi mai gidan nan. Duk wani abu da ka sani a rayuwar shi gaba ɗaya saboda ya shi ne. Yana son ƴan nan a zuciyar shi fiye da yadda kake tunani. To me zai hana a cikin ku wani ya zagayo ta bangaren ƴar? Kaga ai sai mu samu yanda ake so. A to kin ka shawara to idan haka muka zo gurin naki zan ga babanci ne din ko shi ko ni wani zagayo ya lallabo gurin ta. Wannan ma shawara ce. Akwai tsarin da za a kawo. To ai shine zan ce alƙawari fa. Alƙawari fa. Sai na dawo. To shikenan ina nan ina jiran alƙawari. A gaishe shi.